capacity iya capacity. Ina an ganka a cikin hoto an ce Photoshop ne, to ga bidiyo na motsi, shi kuma wannan fa sai a ce Photoshop ne, shi ake ce mai AI. AI duniya ne, duk wanda bai amfani da AI an bar shi a baya. Kar ku bari abin mu a baya gurin sanin AI, gurin sanin fasaha ta AI. AI ya zo ya zauna ne, saboda haka dole mu iya shi dan kada a batar da mu, dan kuma kada an bar mu a baya a ce mu ƙauyawa ne ko makamantan haka. Ku zo ku ga yadda ake sarrafa hoton AI ya dawo yana motsi ba tare da ka biya ko sisi ba. Da farko za ka yi downloading Clean AI daga Play Store ko daga App Store. Bayan nan sai ka buɗe shi ka yi rijista da Google ɗinka. Ga gurin da aka danna video generation nan sai ka taɓa shi. Ka shiga cikin wannan video generation ɗin. Daga nan ga wurin ɗan plus ɗin da kuke gani sai ku taɓa shi don ku ɗauko hoton da kuke son ku maida shi bidiyo daga cikin wayar ku. Gashi nan na ɗauko hoton da nake son in maida shi bidiyo daga cikin wayata. Sannan sai in tayi can ƙasa ga wani guri ne inda aka ce prompt, za ka rubuta yadda kake son bidiyon ya kasance, ko kuma ga wani ɗan abu ne mai kaman kifi ana ce mai deepseek, za ka taɓa shi sai ya tinkin sai ya baka shawara ga yadda ya kamata ka maida wannan hoton ya zama bidiyo. Shikenan sai ka danna generate a ƙasa kamar yadda kuke gani, sai ka jira 'yan mintuna kaɗan. Idan dai haka na son ka koyi yadda ake sarrafa AI a harshen Hausa, kar ka manta da following ɗinmu da sharing wannan bidiyon da kuma liking don wasu masu gani su ƙaru.